Babe, kin san menene? Na zo da wasu shaddodi ne masu kyau, bari in nuna miki ban ki zaɓan mana ƙwara ɗaya. Duba ki. Ta yi kyau ko? Bari in nuna miki wani. Sannan Lafiya kake ta kallon mu? ba wani abu ne wallahi. Kawai dai na ga budurwa ta ta yi. Kai? Ta yi kyau, baka da hankali ne? Kamar iya ta ma kyau. Ba wannan abin nake nufi ba wanda kake nufi. Na ga kwalliyar ta ne ta kyau sosai. Makeup din da ta yi ne mai kyau. Shi nake nufi ba. Okay. Wallahi ka razana ni. A'a ba wannan nake nufi ba. Makeup din da ta yi kenan ya burge ka. Ashe ka ga. Okay, ai ba wani abu bane. Makeup din da ka gani, kai ma idan kana son a maida budurwarka kamar yadda ka ga budurwata. Ai ba wani abu bane. Kawai zan ma kwatancin shagon ne ka je za a haɗa ma budurwarka ta dawo kamar yadda budurwata take. Ka san ni ba ni da kuɗi fa. Ha, to ai sabida haka ma aka buɗe shagon da masu ƙaramin ƙarfi da masu babban ƙarfi duk in suka je gurin za a biya musu bukatunsu. Wannan shago ne. Kana shiga dattawa ka tambaya waye Abubakar mai makeup. Na'am. Za a kai ka shagon zai dawo ma da budurwanka fitikir kamar yacce budurwata take. Kai? To alhamdulillah gaskiya na ji daɗin wannan magana. Insha Allah wannan ni ma ko tsohuwa ka kai gurin za a dawo ma ita ta dawo yarinya. Masha Allah, masha Allah. Dama abin da nake so in samu kenan. Kai ma ka je ka samu ƴan uwanka da sauran mutane ka gaya musu je shagon nan domin za su samu sauƙin kayan makeup. Ina mutanen da suke har hada kayan aure da sauransu. Dan Allah ka kai su gurin nan. Har kayan aure na farin hadawa? ciki sosai. Ya mana. To alhamdulillah. Nagode fa, nagode. Assalamu alaikum mutane na Mata. Da mai bukatar kayan makeup, kayan mata, kaya na da mai karamin da mai ina turawa gari da masu daga nan har caja har Nijar duk wasu jihohi na Afirka na idan mu Najeriya duk ba kayan da ba mu sayarwa ku tura shi kuma so gare ka cikin sauki ba ba na shago da mai bukata zai iya tuntuɓa mu ta lambar waya kamar haka. Shagon ma inda yake dai yana garin Kaduna ne, kuma a Kaduna yana cikin Rigasa. A Rigasa kana shiga cikin dattawa layi na farko. Shago na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, na biyar, na shida shine shagon Abubakar mai cosmetic. Duk irin kayan da kake bukata ko kuma duk inda kake so a kai maka kaya, insha Allah za a kai maka babu matsala, babu tada hankali, babu wani abu. Masha Allah mutane.